بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za ku saurari yau daga bakin dan uwanku Shamsu Salisu domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a number waya kamar haka 070-65-60-39-18. A yi sauraro lafiya. Na jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Ina jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Muna jinjina sunan Allah sarki na ɗauko babban aiki akan ku bana raki. Aliyu babban zaki Fatima na sanyo ki, na rike soyayya ta ku ba za na ja baya ba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Allah kai ne kai sama, kai yo halittun sama, a ƙasa kai maluma suke ta nuna mana mu tashi mu bauta ma, mu riƙe annabinka karkayi mana azaba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Zan sanyo annabinka domin sane na sanka, nake bauta gare ka Allahu na roƙe ka, ka ƙara min hazaka a farke ko a bacci na yafi ɗan Suwaiba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Dubin salati Allah ninka ga ɗan Abdullah wanda ya karɓo sallah kan muta zamfarilla. Duk wanda baya sallah a lahira na shaida shi zai shige ukuba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Aliyu na gaishe ka matarka yar albarka, jarumta ba kamar ka, baiwa Allah ya yi maka, ka kauda masu shirka. Duk wanda ya tabo Allah baka bari ya kai ba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Girma na arnan maka ka tarwatsa su duka, da sun ji an faɗe ka gaban su yayi ta duka, gaban ka za su duka, suna ta neman sulhu domin ba za su kai ba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Fatima zan yabe ta, kai Zara ta bambanta, mata ta musu rata, ai dole ne mu sota. Fatima jinin annabta, ku zo mu je mu bi ta, ta kai mu gun shugaba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, sayyidina Aliyu na sayyada Fatima. Fatima na gaishe ki, kin yo gadon arziki, na durkusa gabanki, ki lamunce na biki, Sadiqa yar ma'aiki, ina kiran ki sai
take kai ne gun shugaba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima. Mekin ku babu shakka yayi kama da duka, ko in ce yayi hauka domin yaƙi mai maka. Bani ba shi haƙiƙa domin yaƙi annabi mai ba mu ba shi jaba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima. Zan gaida ‘ya'ya naki, Hassan Usaini naki, jikoki gumma aiki, sharifai na ‘ya'yayanki, da ke da mai gidanki. Ni dai ina ƙaunar ku, ba za na bar son ku ba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima. Aliyu zakin Allah, yabanka ne a jimla, sannan ka me kamala, mai matsayi a gurin Allah, halal baitin manzan Allah, baban Hassan Usaini, jikoki gun shugaba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima. Dangata zan kira ka, Allah shi ne ya baka, dalilin annabinka ya sani har na san ka, saboda kyan halinka mai jarumtar Aliyu, wallahi ban gano ba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima. Ni na faɗa na ƙara, Aliyu an gwanzara, Allah ya ma basira, gidan ku zan yi bara, ku roƙa min tabara, ya ƙara min ɗaukaka, komai ina sa gaba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima. Nan nake so na huta, mai waka ku fahimta, Shamsu ne kar ku manta, waka ni na rubuta, kun sayyadar mu binta, Allah ka samu dace da soyayyar shugaba. Muna jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima. Na jinjina muku masoyan juna kuke, Sayyidina Aliyu na Sayyida Fatima.